zuciya kamar yadda muka sani wata aba ce wanda ita ba ta da laifi sai abin da aka so a sata. Idan an ɗora ta a hanya mai kyau to alkhairinta ba a iyakance shi, kamar yadda idan ta samu gurguwan hanya to barnanta shi ma ba a iya iyakance shi. To saboda haka shi yasa Allah subhanahu ta'ala da jin maudu'in kun san daga alkur'ani muka ciro shi. To amma kafin mu zo kan ayoyin alkur'ani ma, kafin mu zo kan waɗannan, akwai abin da ya kamata duk musulmi a duniya, duk musulmi inda yana so ya tsira to ya kamata ya yi zurfafa tunani akan wannan al'amarin. Menene wannan al'amarin? Shine al'amarin zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya aiko shi da manzanci yana da shekara nawa ne? Shekara 40. Haka ne? Hatta idza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. To kun ga wannan sai da ya kai 40 aka yi masa ya ayyuhal muzammil da ya ayyuhal muddathir wa anzir ashiratakal aqrabin, duk sun zo bayan ya cika 40 ne. To amma duk wanda ya san tarihin shi ya sani akwai hadisi ingantacce a cikin sahihu Muslim. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun yana karamin yaro, lokacin da aka kai shi raino wurin Halimatu Sa'adiyya, Allah ta'ala ya turo mala'ika Jibril yana cikin yara, kamar yadda ya inganta hadisi. Mala'ika Jibril ya sauka ya kama annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwantar da shi kamar yadda ake kwantar da ɗan kokawa idan ana kokawa, kaga ta baya ake kifa mutum ko, ya kwantar da annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan kwantarwa. A tare da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani masaki, kamar ka ce wani kwantena ko wani koko ko wani kasko, sannan kuma akwai ruwan zamzam a tare da mala'ika Jibril. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ika Jibril ya kwantar da shi, ya tsaga kirjinsa ya ciro zuciyarsa. Kaga qad aflaha man zakkaha, ashe tun daga nan ta fara, tun yana yaro karami, tun bai ma san menene rayuwar ba. Mala'ika Jibril ya tsaga kirjinsa, ya ciro zuciyarsa, ya cire wata gudan tsoka ko wani gudan jini, ya nuna masa ya ce wannan shine rabon shedan a jikinka, Allah ya turo ni in cire shi. Ya ce mala'ika Jibril ya mai da zuciya na ciki, ya ɗinke, sannan ya ce a yanzu da nake faɗa wannan hadisi ina ganin shatin ɗinkin da mala'ika Jibril ya mani. Wannan ya sa Halimatu Sa'adiyya ta tsorata, dan yara sun zo suna ce mata an kashe shi an kashe shi. Ta ce ta kasa rikon shi sai ta mai da shi asalin wato garinsu. To me nake so mu ɗauka a nan, abu biyu ne, suna da yawa amma ku ɗauki darasi biyu a wannan magana, a wannan hadithin. Darasi na farko shine ashe ba ranar tafiya ake fafe koko ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam za a turo shi yana da shekara 40, amma tun yana shekara ƙasa da 10 aka fara hidima wa zuciyarsa. Kun ga na ɗaya. Na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce da mala'ika Jibril ya cire wannan gudan jinin a zuciyana, ya nuna min ya ce Allah ne ya ce in cire wannan. Kaga wallahu ya'simuka minan nasi, kariya ta imani ta gangan jiki duk sun shiga. To abin tambaya da ni da kai, waye ya cire namu? Kaga shi tsuguna bata kare ba. Idan shi an masa wannan gatan an ce an cire nashi, to kai an cire naka? Kana da aiki kenan.